wa rahmatullah. So barkanku da warhaka. So a wannan class namu insha Allah za mu yi magana ne akan desk screener. So meye desk screener? Desk screener waje ne wanda za ku zo ku yi analysis. Waje ne wanda ake analysis na token, yanda za ka gane yanda ake hada-hada na token ɗin, yanda ake siya da sayarwa. So suwa suke siyan token ɗin, yanda za ku gane yana da volume ko kuma market cap. Za ku duba market cap ɗin shi da liquidity. So za ku iya downloading ɗin desk screener, kuma za ku iya amfani da website, like za ku iya shiga ta Chrome ɗinku ku yi downloading, ku yi amfani da shi ta Chrome, kuma kuna iya downloading ɗin application ɗin. So amma ni dai gaskiya na fi amfani da Chrome. So zan ajiye muku link ɗin desk screener a cikin group insha Allah. So abu na farko wanda in kuka shiga cikin desk screener yana da tokens. Insha Allah zan muku bayani duk, saboda akwai banbancin tokens, da coins. In kuka ji an ce token yana nufin abin da aka ƙirƙira a cikin blockchain. Kamar misali yanzu nan ton kun ga za mu ce mai blockchain ne, amma irin su Notcoin, Dox za mu kira su da token. So wa'innan tunda an ƙirƙire shi a under Solana, tunda Solana blockchain ne, shi za mu ce mai coin kenan, saboda shi blockchain ɗin shi ne na karan kanshi. So wa'innan da aka ƙirƙire su a under Solana za mu kira shi da tokens. So za mu kira shi da token tunda wannan ɗaya ne, amma tunda guda da yawa ne za mu kira su da yawa, za mu sa tokens. So kamar yadda kuke gani, wannan cikin token ɗin ne kamar yadda kuke gani. So abu na farko wanda za ku fara dubawa kafin ka siye token shine ka tabbatar cewa yana da volume. Saboda in kuka lura da wannan awa 4 kenan, 5 zan ce ma da aka yi shi, za ku ga gaya nan sama, za ku ringa gane awa nawa aka yi shi, ko kuma ku zo ƙasa ku yi scrolling ƙasa ɗin nan, ku ja abin nan ƙasa, za ku ga peer create. To lokacin da aka yi creating ɗin token ɗin, za ku gane ta nan kamar yadda kuke gani. Za ku ga wannan 5 hour 15 minute ago kenan aka yi creating ɗin token ɗin. So ta nan ma za ku ringa gane daɗi wanda token ya yi a market ɗin kenan. So za ku zo nan wajen inda kuka ga an sa market cap. So market cap yana da matuƙar amfani. Ga market cap ɗinmu, sannan ga volume. A duk lokacin da za ka siyi sabon token, ka tabbatar cewa volume ya fi liquidity, ya fi market cap yawa. Shi ma ka tabbatar cewa, sannan kuma market ɗin wannan token ɗin da za ku sa, ku tabbatar cewa token ɗin da za ku sa yana da liquidity. Liquidity ɗin shi yana da liquidity. Saboda